da yan tsiyaya asadu maza ake maza, kau da yan tsiyaya asadu maza ake maza. Imamu Ali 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 ya Imam Ali kai ne kamilin da baya gudu. Annabi kai ya ce ka je ka yi sulhu ga aljanu sun ki Aliyu sai ya sa su gudu. Zakin rabu wanda ba a gamo da kai Ali jindilla Ali na asawadu. Ali ne a zahiri Ali ne a baɗini ruhi na da sankale ya tsaya, kau da yan tsiyaya asadu maza Ali. Ashin Ahmadin Tijani ga daniyar ka tai sama ba a baɗan Ali ka bani zuma. Ya shaubara ma kaunar ka ta sanya ni birgima, na ji batun ka sai na je ni sama. Ya ji birima na iso kogin zani tsallaka sai na ji zuciya ta dargina. Mai yarwa farin gani don Allah ka taimakan gabawan gidan ka za ya zaka, kau da yan tsiyaya asadu maza Ali. Ka daga zuciyar mu ya su fi cikakken wani da bakin shugaba kayo na bara. Baba Ubangida kalamanka suna imau da ni ya su fi na katin la'anuwa. Ka da zuciyar halitta kiri da karkara ka ce mu kalli alkibila. Baban Abba sanni dattijo ka tsaya mini kar makiya sirin gamin dawa, kau da yan tsiyaya asadu maza Ali. Salamun alaika mai kyawun na idaniya wasu farza ka gansu ba magana. Ɗayan ne ya je gurin ɗai suka yo batu a tsakaninsu suka yo magana. Dan adana ni ka wuce kowace dukkanin isa don kai rabbana yake magana. Duba kan ka shugaba ƙaryar ɗan mutum da aljan tuni za mu karsa ba shirya, kau da yan tsiyaya asadu maza Ali. Kayar mulki ya shigar kauya ƙaryar mulki ya yi wai gaba da kai ya tsaya. Ali adawa Ali a gida Ali zakiya Ali mai yankan da bai gajiya. Ina nan cikin Ali na mutu masu tambaya ga amsar ku ta fito kujiya. Ali haihuwar cikin Kaba adalin maza na zo ne ka